Wallahi yunwa nake ji, amma dai bari da taɓa karatun ne. Ko da aya ɗaya da rabi na taɓa. Ko Allah ya kame cincin. Ko mai kosai ko mai masa, duk wanda Allah ya turo dai zan gabje shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alif Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. gaskiya sai wata rana tafiya ba mu Aris! Cheers! Chin-chin! Daga kalbi na za hauro ko ko ma hauro kawai hauro. Wannan gadan Malam ka shigo da Allah ko taya ne ma. auren ki maza Ya aka yi. cin Ka san me? Da sai bai yunwa nake ne. Dama addu'a nake. Karatun ma da nake Allah ya kawo mai abinci. Kuma sai Allah ya koro ka. 500. Da yunwa nake ji abin bukata abin dogon bude. Haka ko? Wannan nan ci. Ko dubu da ɗaya da ci. Ya kaji ganshin. Ka gama cinye wannan tukuna kanka. Ni da ba da samu ba ne. sosai a zuciyarki Masha Allah. Allah ya wa tsohuwar barka. Amin. Ina ruwa. Ba da sai da ruwa. Kaji jahilin banza jahilin wofi. Kai yanzu har kana sai da cincin ba na ka tafi da ruwa ba? Do ta hannu zan rike. Allah wawa ne kai. Saboda haka ma dalilin haka wallahi ba zan ba kuɗin ka ba. Ba ni ba. Dalilin haka ba zan ba ka. Allah ba zan biya. Baraka. Alƙur'an dalilin haka ba zan Haba. banza. nan hanya a cikin dare da rana in kin yi kira na dole in dauki Ban kudi na. Ban kudi na. Ka sake ni. Ban kudi na. so